tabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Yanzu malam kenan bani da ikon yin magana a gidan nan da kai? Dan Allah, dan Annabi. Tabawa ki kyale ni in ji da abin da yake damuna. To ba ni na karzo man ba malam. Ni ma rataya aka bani. Oga. Halo? Halo? Malam barka da yamma. Fatima. Dama malam baka manta da ni ba? Duba Fatima, dan Allah ke haƙuri da abin da na miki. Ha ba komai malam ai ya wuce. Malam baka san wani abu ba. San ka da karuwa yake a zuciyata kullum. Kuma zuciyata na matukar kewarka da san ganin ka. Fatima. Ni ma haka, wallahi ni ma. Hello? Hello? Hello malam? Ina jinki Fatima. To malam kai mun alƙawarin abu guda ɗaya. Fatima, faɗa duk abin da kike bukata idan na wanda zan iya ne wallahi zan miki alƙawari. Kai mun alƙawarin zaka daina damuwa kuma zaka kula da kanka kuma zaka ringa cin abinci sosai. Allah sarki Fatima, Allah sarki. Wallahi. Na miki alƙawari. A'a. Duba Fatima, ajiye kuɗinki yana tafiya. Malam tsaya. To shikenan naji. Zan kira ka jibi. Wallahi zan sa oga ya dauko min nan banki ya rubuta ni zan kira ki. Kai alƙawari? Na alƙawari zan kira ki. To shikenan nagode. Oga? Nagode da yawa. Don Allah oga za ka min kwafan wannan nambar din saboda ina bukata. Ai akwai namba a ciki idan kana bukata kawai ka zo ka same ni sai in buga mata sai ku yi magana. Kai oga nagode. Duk lokacin da zan buga sai zo da same ka.
ma nike son in tambaye ka. Na tuna. Masu allurar rigakafin nan sun tafi? A ranka ya rubu suna nan ba su tafi ba. Ba ta gaya maka ba. To ai ka san dan yau. Duk abin kirkin nan da ake musu ranka ya rubu za ta fi. To, an ce maka dan yau me ba zai yi ba. To, amma dai ka san abin da ke so da kai? Ka je ka samu Malam Bukar. Ka ce gobe da safe ya same ni gida. Ina son ganin sa. Shi kenan, an gama ranka. A same ni.